To mai saurare sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai saurare lallai kam duniya ta zo ƙarshe kamar yanda za mu kawo muku wasu batutuwa sannan kuma daga ƙarshe mu sako muku wata kyakkyawar hujja idan har ka ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai saurare. To abin da ya sa muka ce muku duniya ta zo ƙarshe wai yanzu ma har mata ne masu ke bibiyar maza ba ma wai namiji ba mace ba. A cikin wannan ƙasa tamu shi yasa muke ta fama da yanayi kala-kala na Allah ya tsare mu saboda mai saurare abin da yasa muka faɗi muku haka bugu da ƙari yanzu ga mutanen da suke ta faman mata da mata ga kuma maza da maza yanzu kuma sai aka tsinto matan ne ma suke bin mazaje har cikin gidajensu su nemo yara da ƙanana kamar yanda yau da gari ya waye aka kawo mana kyakkyawar rahoto akan dukkanin abin da ke faruwa a yau a cikin wannan faɗin gari namu mai albarka wanda mu kuma ga yana da kyau mu kawo wa mai saurare wannan batu domin ya ji kuma sannan ya gani sannan ya hankalta sannan su wayannan 'yan mata suna neman yara 'yan ƙanana farkon balaga kamar daga shekara 12 zuwa 13 to sukan ɓata su sukan kira su sukan ba su kuɗaɗe idan kuma suka ba su kuɗaɗe sai su sa su cikin ɗaki su dinga yin Allah wadai da wannan al'amura ba ma wai abin ya tsaya a iyaka maza ba har mata ma sukan samu sannan su ma su yi wannan abu da su to abin da yasa muka kawo muku wannan rahoto to idan har kun ji kun halkanta to ku iyaye sai ku kula kuma sannan ku tsaya tsayin daka akan ƴaƴayenku domin ku kula da tarbiyyarsu sannan kuma da wa suke mu'amala to mai saurare amma kada ka sha'aba kar kuma ka manta yanzu mun ce dai za mu sako muku ƙarshen rahoto mu kawo muku kyakkyawar hujja a yau an kama ta da wata yarinyar mai suna Aisha ita kuma waccan wadda take yin wannan Allah wadai da alfasha da ƙananan yara maza da mata ita kuma sunanta Hafsatu to kai ka ji wai a hakan tana ikirari da sunan ita wai 'yar musulmai ce to mai saurare kar dai ka sha'afa ka danna mana subscribers ka ƙara mana da alamar ƙararrawa da kuma liking mai saurare idan har ka ci gaba da bibiyar mu mai saurare ka mana comment section a comment section ɗin mu a abin da ka gani ka turo mana shi domin ku ne ƙwarin gwiwar mu a yau har ma gobe mun gode da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna